zawa he ta gagare su komo nan. Sai da aka yi sa'a daga nan akwai wani babban iko da yake yaron amal ɗin shi ne ɗan mazara, to shi muka ma magana suna su komo daga can he ɗoro su mota ikuna masu zawa guwa ba 50-40 ɗin nan gatan wajen ubari. To su ne daga can murakas ɗin aka ɗauko su zawa nan mota ikuna suka zo da su masu hawan guwa ba, in suka zo kuma he wasu tahi kuma da wasu 'yan nan inda muke suke haɗuwa suna tsaron guwa bai. To shi ne suna zawa shi wani abokin wasu biyu ana zawa da su suke cewa sai suke zancen wani hebe kama na ruwa daga ciki, yace su daga nan libya su 1000 ya ɗauka, yace a wajen taskar suke, yace haka chad haka sudan, yace ko ina wannan kasashen suke gero ko ina soji 1000 ya ɗauka, yace su ne suke aiki a cikin ƙasa. Yace lokacin da in suka ce suna so su ga bazum, yace kai tsaye su da 50-50 ake kai su, mutum 50 su je su gaisa da shi su taho, mutum 50 su je su gaisa da shi, yace su da shi suke gana wai ba wani wannan bane tsakani da Allah, yace haka suke yi. Yace alhawla kenan bazum ba karamin ta'addanci kenan, waɗanda suka daɗe suwa zai maida na kusa da shi, kai lissafi ba na ƙasa bane wa nashi ne wani ya ɗauka sojin shi na wasu ƙasashe ne, duk wata ƙasar ta ya ɗauko so mutum 1000 ya ɗauka ce ya kaya zuba cikin ƙasa nashi ne wannan. Yace zancen nake muku wallahi ta ya ce ma wa'annan Allah tsakanin da launa zancen gaskiya ce nake gaya muku, yace wa'annan 'yan Sudan da wasu 'yan Chad yace su ne ba su ikon su koma ƙasashen su, duk wanda aka ma wannan ke watsaya maka duka mun watsa, yace duka waɗannan su ne suke haɗa wani iskanci yace yanzu na cikin Nijar kaka ce wasu ne, yace wanda ba su da abin yi ba sa kowa ba ƙasashen, yace mu nan da yake muna nan mu ko mu rubi mu kama aikin mu kawai. Yace wallahi haka ne duka su ne so ne iskanci da Allah mu mace gula ku ji wata masifa fa da ba a sani ba, duk wallahi da kwana 3 ne suka daga sama ke gaya musu tare suka kwana shi ne ke musu wannan zance wannan tsakanin da lana zancen haka yake. Sai in ka ji wani iskanci ce wannan wajen iyaka da malin da ake wani iskanci ce to wa'annan 'yan Sudan din ne da 'yan wajen Chad na su ne suka san sirrin wannan wajen suke wannan ta'addancin, kakka ce wannan ko na nawa duk in ka ji ta wannan ta'addanci ce da su wa'annan mutanen sun san sirrin Nijar din komi, su ne suke lallabawa suke zo suna kai wannan harin guda kakka ce wani abu ce da su ne, in ma da wasu yace to da miyansu a ciki da kwai wasu kaɗan daga cikinsu suke gama wani ƙungiyoyin sana na iskanci. Ka ji wata masifa dan Allah da ba zai zo ya dasa ma Nijar. Kwan ƙarshen da bai koma ba yake da suka je suka gaida shi ce gashi da suka yi magana ce wai ɗauki jika 50 he ba su, suka ce me jika 50 kwa abin da suke mashi a cikin ƙasa, ita malin da ya kuma he komo shi Libya kawai kama zaman shi ana ya tun dama iya da aikin shi anan kuma babba ne. Ya ce wallahi tallahi ya ce yanzu 'yan Sudan ya ce ga ƙasashen da suke ce basu da ikon su koma Sudan, ya ce su ne da wasu rabin 'yan Chad su ne ce su koma tsakanin Mali da Burkina da iyakan Nijar, ya ce su ne suke nan suke wannan tawaye wani bandin wannan tsakanin da Allah ce su ne wasu wannan ta'addanci. Ya ce kaf duk wata guwaba da wani inda soji yake nan ne ya ce ba inda bai sani ba, ya ce duka wa'annan ba inda ba su sani ba, duk in ka ga irin wannan ta'addanci da wani ne ya ce da irin wa'annan mutane ake gama ce sun san sirrin duka inda wata ma'aikata suke, ya ce da su ne ake gama ake wani iskanci zancen duka yau da kwana 3 ne nake gaya maka wani zancen wallahi yake gaya musu.